Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin rana mudun aiki wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, birnin Kebbi da birnin Gombe. Kamar yadda muke faɗa kuma muke nanatawa har kullum, shirin rana mudun aiki shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da ake samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kuma kalubale idan suka taso a lokaci ɗaya. Muna kuma tattauna hakan ne tare da ƙwararru a fuskoki daban-daban, kamar fuskokin siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, ciniki da kasuwanci da kuma wato kare haƙƙin ɗan adam. Shirin rana mudun aiki shiri ne da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau a shirin da ni Muhammad Ishaku Usman zan jagoranta, ina tare ne da hamshakin ɗan kasuwa kuma wato ainihin masani a fuskar yawon buɗe ido da shakatawa, wato Alhaji Munzali Ɗantata. Kuma Alhaji Munzali Ɗantata shine shugaban wato haɗaɗɗen kamfani na All State Travels and Tours, wanda kamfani ne da aka yi shi na batun tafiye-tafiye da kuma da ya shafi yawon buɗe ido da shakatawa a Najeriya, wanda kuma yana daga cikin fitattun kamfuna wato safara ɗin tafiye-tafiye da kuma yawon buɗe ido da shakatawa a Najeriya. Alhaji Munzali Ɗantata, barka da shigowa zauren rana mudun aiki. Barka kai. Alhaji Munzali Ɗantata, tambaya ta farko shine wato yawancin mutane musamman mu 'yan arewa, wato da mutane al'umma daga arewacin Najeriya, ban fahimci shin me wannan bangare na wato ainihin yawon buɗe ido da shakatawa yake nufi ba a fuskoki daban-daban. Da farko dai bamu san alfanunsa a bangaren wato inda zaka ga baki suna shigowa daga ƙasa, kuma wasu daga cikin ƙasar nan suna fita suna tafiya wasu ƙasashen duniya ba, da zumman dai abin da ya shafi yawon buɗe ido din da shakatawa a fuskokin daban-daban, fuskokin ayyuka, addini, al'adu, siye da siyarwa na kasuwanci da kuma wato karatu misali. Sannan na biyu, bamu fahimci abin da ake nufi da yawon buɗe ido da shakatawa a fuskar tattalin arziki ba, tare da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi iya mai yin ta, wato wajen shigo ta yana da cikin ajandarta wajen karkatar da wato manufofinta na tattalin arziki daga kauda kai daga bangaren batun makamashi shine man fetur da kuma wato neman lalubar hanyar da za a yi a waɗannan fuskoki. Daga cikin fuskokin nan kuwa har da yawon buɗe ido da shakatawa, kasancewar Najeriya tana da duk abin da ake bukata a wannan bangaren kamar yadda ku masana kuke faɗa. Me za ka gaya masu kallon mu da sauraron mu dangane da waɗannan al'amuran da suka kunshi yawon buɗe ido shakatawa? Alhamdulillah. Farko dai na gode da kuka gaice ni don mu zo mu tattauna da mu kara juna ilimi game da wannan sana'ar. Kamar yadda kai magana, kuna bin sana'o'i daban-daban, kuma wannan ta ɗaya daga cikin fitattun sana'o'i a duniya. Zan ma iya cewa ita ce ma ta ɗaya, saboda ita tana da hannu a cikin sana'o'i daban-daban. Misali, ba kamar a ce in aka magana malamin makaranta yana koyawa a makaranta, ko likita yana asibiti, ko maƙeri yana maƙera, ko manomi yana gona. To amma ita wannan sana'a ba ka cewa ga yadda take ba, ko kuma waye wanda yake cikin ta yake tafi da ita. Da aka ita kamar komi da ruwanta ne a ciki. To kamar koli ce, kowa yana yawa, saboda tana da hannu daban-daban. Wannan ne ma yasa yanzu a duniya aka daina cewa yawon buɗe ido, saboda ana zancen yawon buɗe ido ko shakatawa kamar an haɗa ta da nishaɗi, wanda kuma ba wai wannan ba ne kawai. Da farko dai a taƙaice yadda za a fahimta, wanda masu saurari za su fahimta, ita wannan sana'a ce kawai na karuwa da baki. Ita ce sana'a. Jiya da za ka karu da baki, wani zai zo, tunda ba ka karuwa da shi ba sai ya zo. Kai kasan da ka ji hankalinsa ya zo masawarka. A misali, in kana kere-kere, wani bai taɓa zuwa Japan ba, amma yana tuka motar Japan kamar Toyota, ko kuma yana kallon talabijin Toshiba ko Sony, ko yana amfani da kwamfuta. Haka wani bai taɓa zuwa China ba, amma yana cin shinkafa wadda ta zo daga China. To da haka kaga duk maƙera za su iya abubuwan su fita su tafi kasuwannin duniya. To amma ita wannan sana'ar sai mutum ya zo ne
za ka da shi, sai ya zo ne za ka zano a ka ɗau abin da aka samu a shi kai kuma ka bashi wani abu wanda shi ne kamar sabis ɗin da ka bashi. To na farko a fahimci wannan. To da haka amma a da inda ita sana'a ta yi farin jini aka santa, mutane suna tafiye-tafiye kuma an ce dama shi matafiyi yana tare da arziki. Amma shi wanda ake kira kamar ɗan yan buɗe ido, wanda na ce ma ba yan buɗe ba kai kuma zan gane, shi ya zo da kuɗinsa ne, zai sati ɗaya, zai wata ɗaya, zai kwana ɗaya ma, amma da wani ɗan gajeren lokaci ne kuma ya koma, ko da shekara ɗaya ne ma misali. To kuma an ce wannan nishaɗi ɗin ko buɗe ido ko me yake taɓa da shi. Yanzu misali mutanen da yawa suna zuwa Misira neman lafiya ko su je Indiya, to kaga su ma sun je ne ɗan gajeren lokaci, wani ya sati biyu, wani ya wata ɗaya, wani ya wata shida ma, ya danganta da irin aikin da ya masa amma zai dawo. To shine da turanci ake cewa medical tourism. To haka kuma wani zai je kan addini, kamar mu musulmi da muke zuwa umara ko muke zuwa hajji, to kaga su suna karuwa da mu wajen, za su karɓe mu, suna raka wa'annan suna karɓan wa'annan, da haka kullum a cikin karɓan mahajjata suke da yan umara. To kaga su ta nan suna karuwa, kaga wannan addini ne, da kaga na baka misali da neman lafiya da kuma addini. Haka wasu ma kuma wanda Kirista ne za su je Kudus, za su je abin su ga wurare na tarihi na addinin Christianity, ko su je ma Italy sun fadar Papa Roma. To kaga duk wannan sun tafi, kaga bayan buɗe ido suka je ba kuma shakata suka je ba, addini ne. To haka kuma misali ana wasanni, da haka wani su ƙasashe da suke kokawar su jawo ko wasannin duniya na bal ko na guje-guje, to saboda a lokacin ƙasa za ta cika da baƙi, to kuma za a yi ta ciniki, masu sai da abinci, masu sai da ko katin waya ne, a ce na Abuja ta cika da 'yan wasa sun zo, ko mai sai da sim card ne na credit, kaga shi ma zai samu ciniki abu. Haka ɗin taxi, haka masu abinci ma daga ko ina a Najeriya sai ta turo Abuja. To da haka ga wannan sana'ar kamar yadda nace sana'a ce ta karuwa da baki. To da haka in kuka gane menene wani, yanzu misali wani zai je Yankari kallon dabbobi, to kaga wannan buɗe ido ɗin kenan, ya je yana jin giwa, yana jin zaki, ya je gansu idansa. Ko wani bai taɓa ganin teku ba, ya ce bari ya je Lagos har ya shiga jirgin ruwa, to kaga wanda shine yawan buɗe idon na ainihin wanda da shi aka faru. Amma yanzu an wuce wannan, yanzu kawai abin da zai jawo baki kuma ku ƙara da su, kuma sun zo suka gama zaman da za su tafi, dan su gama ci gaba da zama, ai kaga koran su ake, ko Sa'udin na misali in aka gama umara ai suna sharan titi, duk wanda suka ƙi dawowa aka kama su a ta soke su da su. Da haka shi wannan ana son mutum ka zo ɗan gajeren lokaci kuma a ƙaru da kai kuma ka koma baɗi ma ka sake dawa. To haka wannan na waje ma kenan, amma ko a cikin gida ana yawo shi ma duk ana karuwa. Yanzu kamar misali a ce garuruwa kamar Kano da an san su da kasuwanci, wanda kullum suna son mai sun zo, na misali kamar kasuwar Dawanau, wa'an sun zo su kawo kayan su na sayarwa, wasu kuma sun zo su siya. To shi ma in kaga ba mazauna ba ne suke zuwa siya, sun fi akwai 'yan garin da suke siya, amma wasu suna zuwa kamar yadda mutane suke zuwa Dubai, shi ma su je siya. Rabin masu zuwa Dubai sai ya suka yi, ba wai kalle-kalle ba ne. To da haka ita wannan sana'a ce wadda tana kawo karuwa ga shi harkar kasuwanci na kowace ƙasa, kuma kamar yadda na ce ta tattaɓa kowanne. Na kamar misali asibitin da ma misali, kaga in ka je irin su Misira ɗin ko Indiya, kuɗin baƙi ne ma yake riƙe da asibiti, da haka su 'yan ƙasa ma da iya samu rahusa ko kyauta ma saboda kuɗin da baƙin suka zo. Haka misali makarantu, kaga yaran mu da yawa da suna tafiya a ƙasashen duniya, to kuɗin da ake cajin mu daban da kuma na 'yan ƙasa, kuma kayan da kuɗin namu da yake shigowa, tunda akwai ƙasashen da aka yarda da su sosai, misali kamar Turai,
za ka ga mutanen mu suna ta zuwa tun da dacin ma ai ba mu da jami'o'i ba mu da makarantu ko yanzu da muke da yawa suna zuwa can ga kuɗi muke kawo saboda duk wanda ya zo zai zo da kuɗi ya biya kuɗin makaranta ya je biya kuɗin gida kuma ya shekara cin abinci to akwai ƙasashen da suke tafiya da kuɗin baƙi kamar ƙasashe irin su Kenya irin su South Africa suna samun kuɗin da mu muke ji da shi ba a kan kai to suna samun kuɗin da kuɗin baƙi ko isa sauyin da muke na ba da misali kuɗin mai ka gaban da kuɗin mai da take da wanda kusan a duniya ta ce ta to kuɗin kuma da take samu da baƙi tun daga airport za ka biya kuɗin shigowa wanda ake cewa royalty ko kai ba kira da kanka ba agent ɗin da ya kawo da mai riga ya biya mai to banda kuma mutane za su rinka ba da hotel ga masu motoci ga matsawokai wanda za su rinka kai so da haka kaga su ma kansu ba ƙaramin kuɗi suke samu nan haka to Alhaji Munzali da kai kawo waɗannan bayanai sai na tun da bako arziki ne kuma wato duk inda bako zai zo dama kamar yadda aka sani ga al'adar ɗan adam ma kacokan kusan shiri ake masa to kaga idan har ana buƙatar kenan a ce Najeriya ko kuma kaddar arewacin Najeriya ana so ta samu wannan tagomashi ko garaɓasa a wannan fuska ta yawon bude ido da shakatawa to dole sai an ɗaura ɗamara kamar wani ƙalubale kake gani misali ga al'ummar yankin arewacin Najeriya da gwamnatocin arewacin Najeriya da gwamnatin tarayya wanda ya kamata yanzu idan ka duba ko akwai abubuwa da yawa akwai batun tsaro akwai batutuwa irin na wato su lantarki titi ruwan sha da sauransu wanda kaga abubuwa ne da dole sai gwamnati ta shigo ya kake ya ku masana a wannan fuska kuke kallon irin kalubalen da ake da shi a wannan bangare ya kuke kallon al'amuran to gaskiya kamar yadda ka faɗa din shi kamar yadda ba shi yake cewa da ruwan ciki ake jan darija haka duk sana'ar da kake son ka ci garabarta akwai kuɗi da aka saka wanda da turanci ake cewa investment kamar jari ita gwamnati ce nata sannan kasuwa ce nasu misali ko masana'antu za a yi sai akan yi estate wanda kowa sai zai kamfanin shi an ba su titi an ba da lantarki an ba da ruwa kuma kawai ka zo ka kafa kamfanin ka ne na barko kake so ka yi ko kuma abinci ne kake ko shinkafa kake yi ko kuma ma abin da ke kake na karafuna to amma akwai wanda ba ka da kanka ba dama gwamnati ta riga ta ce za ta bunkasa wannan abin ko local government din ko jiha ko ta tarayya ta zo ta ce za ta to haka shi ma tourism din yana buƙatar wasu abubuwa wanda gaskiya mu a nan din wasu suna da wuya kafin ma a zo ga tsaro din yanzu misali da kai magana tunda duk wanda zai zo ka sauku ai yana tunanin kuma zai fita lafiya na buƙatar kariya yawa yana nan ko a kama shi ko a yi masa sata to duk wannan ya hana mutane zuwa sai je inda aka yi zaman lafiya haka kuma wani bai ji daɗi ya kwana a duhu ba yana zaune kawai a hotel a tuki wuta kuma ba duk karamin hotel ba ne zai kunna janareto manyan ma suna jin jiki suna cewa asara suke da aka wanzu ma zai kunna injin sun ba ma inda yawa to ko ruwan famfo ana kama kashi a bokiti in za ka yi wanka to akwai kagan ka duba kasashe yanzu kamar irin su Dubai duk akan idan mu suka kai da suka kai shekara 30 da ta wuce Dubai ba ta fi Kano so ko kayan masarufi haka kuma ni na gode Allah a lokacin da na fara fita ko na je umara aka je da ni ban wuce shekara 10 ko a lokacin da aka ga jaki na yawo cikin a Jidda ko a Makka za ga shara ba a kwashe ta kuma akwai shekarar da muka je ma aka yi kwalara ina ma ni zai je 1975 har a embassy din Najeriya suka ringa ba mutane a nan na fara ganin fiye wata suka ce kada ku sha ruwan famfanin gurɓatacce ne ruwan da kiyashi ne cikin to kaga amma a hankali suna ta gyara ƙasar suna ta gyara ƙasar su to da haka na je wurare da yawa wanda in na koma sai ko India da na fara zuwa India ba su da kala talabijin mu kuma mun yi kala talabijin da wajen shekara 3 1980 na fara zuwa India
sai na yi mamaki da babu, na tambayi shi wani sabis aka abinci, na ce gyara mun talabijin, ya ce me kake nema, na ce kala, ya ce kala sai a sinima. Sai muka ta da ni da yan uwana muka ce to me ma ya kama indiya shi muna gaba da su. Allah sarki. To kaga dole in kuna so ku ja baki din, dole sai kun yi abin da zai ja hankalin nasu, kuma sannan gun jin daɗin su da kuma kiwon lafiyar su. Zan ba ku wani misali kuma, wanda wani abin da an ce waken da ka raina shi zai tsone maka ido. Ni akwai wani taro da na je a South Africa, kuma bayan mun yi jawabin mun yi magana har da PowerPoint da muna tallata ƙasar mu. Wata mata baturiya an zo gun lokacin tambaya, kuma ni ne wannan jawabin a lokacin, sai ta gano ta ce ni ƙasar ku kazama ce, ta ce ba za mu zo ba sai kun yara, ba mu zo mu samu wata cuta ba, kuma ba wai yanzu bane lokacin corona, ne ma magana wajen shekara 20 da ta wuce. Ta ce na zo da mutane wajen mutum 30, kuma ni tour operator ce, sana'ata kenan, amma tun daga airport nake ganin shara ba kwashe ba. To kaga duk muna zancen lantarki, muna zancen tsaro, ba mu san ma ba ma zo kan tanda ba. Sai na ce da ta yi tawaye suke masu a shara. Baki kin zo a lokacin da ana tare, ko ba jin ba ta ake ba, mu abu nan da kullum muna cikin shi. To kaga ita abin da ya tsone mata ido kenan, ta ce ta ga shara da ba kwashe. To kaga idan haka a gaskiya Najeriya ba ta ɗaya daga cikin ƙasashe na Afirka na wanda mafiyan karɓan baƙi, amma mu ne na ɗaya a fita. Duk sanda Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ta shafi harkar yawon buɗe ido ɗin ta fitar da alisaf da na diddiga na shiga da ta wuce, Najeriya ce ta ɗaya. To yanzu da ka kawo kowa yawo a Afirka. Da ka kawo amma kuma gun karɓa ɗin ba ma cikin ma na 10. Haka. Akwai ƙasashe kamar su Ghana, sai Kenya, duk sun wuce fi karɓan baƙi. To Alhaji Munzali, da ka kawo wannan batu wanda kuma zahiri haka yake in kana duba rahotanni na shekara-shekara, sai na duba ƙasar Saudiya. Misali idan ka ɗauki canje-canje na tattalin arziki na Yarima mai jiran gado Muhammadu bin Salman bin Abdulaziz, ya kawo tsari. Misali Saudi Arabia tana kashe dala biliyan 45 a kowace shekara 'yan ƙasa sakamakon fita da suke zuwa ƙasashen duniya yawon buɗe ido ko shakatawa ko kuma wasu abubuwa da suka danganci irin waɗannan abubuwa. Wannan dalili yana daga cikin abin da yasa duk ƙarfin tattalin arziki irin na Saudi Arabia yasa ta kasa ta tsare, ta samu wasu tsibirori a gefe can akan Maliha tsakanin su da hanyar zuwa Masar, ta ware su, ta ware kuma kuɗi maƙudai a inda dai ba a Makka ko a Madina bane, ta fitar da irin wannan shiri kamar yadda aka yi a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da su Qatar da sauransu. Kaga ai su duk suna da wannan. To amma na Saudiyan ya jawo ja'in ja a fuskar yadda duniya take kallon Saudiya, tunda ana kallon ta ƙasa ce wato da take mai bin addini sau da kafa, kuma ƙasa ce da ta kunshi wato haramomin nan guda biyu, haramul Makki wato haramin Makka da Madina misali. Wato abin da nake so in kawo anan shine muhimmancin irin yadda tattalin arziki yake zaizayewa. Misali idan har ƙasa bata ɗauki wato matsayi da kuma wato mataki da kuma da hankali wajen kiyaye wannan bangare na yawon buɗe ido da shakatawa ba. Misali in ka ɗauki irin kuɗaɗen da 'yan Najeriya suke kashewa a kowace shekara, idan ka ɗora shi a mizani, wato abu ne da kusan hankali ba zai kama ba. Ka ƙware a wannan bangare shekara da shekaru, ta yaya kake ganin gwamnati a Najeriya da kuma al'umma za a yi za a haɗa hannu gaba ki ɗaya ɗauki jinjinka a da farfaɗo da wannan wato tafiya wacce dama can akwai ta. Misali ka ɗauki jihar Plateau a arewacin Najeriya, ka ɗauki Bauchi, ka ɗauki Kano, ka ɗauki wurare, muna da al'adu masu kyau, muna da wurare masu kyau wanda kuma da duk inda ka duba ka shiga wayannan wurare za ka ga turawa da 'yan kasashen waje suna zuwa, kuma ko haɗuwa da su kai a kasashen waje za ka ji suna ce maka sun je waɗannan wurare kuma sun ji daɗi. To ta yaya za a dawo da wannan wato fuska kuma har ya zama na al'umma ta ci gajiyar ta, kuma ita kanta gwamnati da gwamnatocin tarayya da na jihohi da ƙananan hukumomi
su ci gajiyar irin waɗannan al'amura a nazariyarka. To kaga kamar misalin kashe da na bayar na shara Haka. da ya ɓata wata bature rai da kuma ta ci wannan sana'a ta ce ba ta sake zuwa Najeriya ba saboda za ta zo ko ita ko bakinta su rubuta cuta. To ai kaga wannan sharar aikin na tsammani da asali na local government Haka. da haka ba laifin gwamnan wannan jihar bane ko shugaban kasa na chairman na local government So na shugaban karamar hakkin hukuma. yawa shugaban hukuma su ne hakkin ɗibar shara yake karkashin su kamar yadda tashan motoci da kasuwanni saboda a tsarin kundin mulki na ƙasa an rarraba. To kaga wani bai aikinsa ba amma ya shafi wasu. To haka kuma ko su ɗan kasuwa da suke sa jarinsu akwai abin da ba su za su yi gwamnati ta yi. Haka ma ita ma kuma gwamnati akwai abin da ba na ta bane yan kasuwanni ko kuma na gwamnati ne amma ba ta tarayya ba na jiha ko kuma na tarayya ne ba na jiha bane. To kaga wannan abu ne wanda in yan ƙasan wani abin zai zo kawai gashi nan sadaka ba ku kawai nomarsa ba kawai kuna cin gajiyarsa. Amma akwai abin da kuma ku ne da kanku za ku ci mu ku za mu ci An zage dantse. za mu kamar misali da China kamar wajen shekara 40 da wuce ta wuce ba wanda ya san da ita kuma wani kere-kere amma yanzu ta zo tana kan gaba so da a lokacin shugabannin da sun tsaya sun zauna sun je to tun daga Allah ya ba su arziki na jama'a da kuma girman ƙasa kuma sa da ma'adanai daidai gwargwado nasu sannan kuma ga za su kawo kuma sa da masu ilimi da yawa wanda sun bazu a duniya kuma suna dawa gida da wani ilimi kaga suka so su ne akan gaba tun ana musu dariya duk abubuwan su ana siya saboda alhasu amma ba su da auki amma yanzu suna abubuwa ma da suna ba mutane mamaki hatta mota jirgin sama duk sun shiga nan to haka ko shi kansu wannan yawon buɗe da ko kuma sana'a da karɓan baki dan game da yace ba wai yawon buɗe ba ne kun buɗe na misali me haɗa buɗe ido da zuwa ganin likita to kaga idan gwamnatin yanzu kamar yanzu misali nan Abuja kaga alhamdulillah daidai gwargwado ina gani babu wani birni a Najeriya da yake kaman baki marasa lafiya daga ko ina ana kasu Abuja wasu da kanan yin abin ya gagara sai a wuce kuma tafi Misira ko India ko Turai to kaga haka asibitoci na nan Abuja suna samun ciniki ba na 'yan Abuja ba zaunan nan Abuja ba na wanda suke towa daga Kano daga Sokoto daga Lagos daga Enugu daga wurare daban-daban daga abin nan gasu nan to haka ko ma zuwa Misira to kaga wannan a lokacin gwamnati sai ta kokari ta ga ta mara musu baya misali in lantarki ne ko wani gu ne ma aka ware inda mutane za su zuwa su ta yin asibiti a gu wanda shine wanda sukan ce medical city wanda komai zai aiki daidai lantarki ba za a ɗauke ba ko an ɗauke akwai generator ba wai ta wannan asibiti ne ta wannan wata irin unguwar wanda kuma suna da asibitoci da yawa bayan da a zo ana yi wani aiki ana masa tiyata sai a ɗauke wuta ko kuma a rasa ruwa ma to ga wannan zai ƙara jawo hankalin mutane suna zuwa suna samun biyan bukata yanzu misali ko saudin ma da muke magana India da Misira ko su kansu suna samun yanzu marasa lafiya ko kuma wanda suna so ya musu binciken lafiyar su mutum ya je umara to daga nan sai ɗan gefe wani zaman ta shekara ya je umara sai a je asibitin su an duba su kaga duk wannan saboda yadda ne da wannan to amma ba haka kawai asibitin suka zo da kansu akwai su wanda suka sa jari suka asibitin akwai abin da suka yi sannan kuma gwamnati akwai abin da ya dan ta ƙara mara musu baya a ƙara jawo mutane suna zuwa suna neman wannan abin Da karfafa su. karfafa to haka shi wannan sana'a take ba yin mutum ɗaya ba ne dole duk sai an haɗu a ga tun da manufa dai ana neman yadda za a jawo hankali a shigo hatta kamfanika na sufuri ɗin kamar jirgin sama su ma duk an haɗa da su wasu ba ruwan su wai da wai cewa wai sai sun kawo baki kasar su tunda duk inda suka yi baki za su ci duk jirgin da ya kawo baki Najeriya kaga za a samu ciniki da haka ba lallai sai jirgin Najeriya ba ne kawai inda Najeriya ce ake tallata ta ana so a zo
to ko ta jirgin Ethiopia mutum ya zo ko ta jirgin Sudan ne ko na Ingila ya dai zo da haka su ma za a jawo wannan hankalin wannan kamfanin na sufuri ɗin a sun yadda za a zauna lafiya da su su ma su tallata a kasashen su cewa Najeriya tana da kaza da kaza da kaza to haka a ƙasa ɗin kuma akwai kamfanin na sufuri su kuma na ƙasa kamar motoci to a wasu kasashen ma da jirgin ƙasa wanda mu a nan yanzu ne jirgin sama yake ɗan fara farfaɗowa to kaga shi ma ya ci to da haka sai ka ga akwai abubuwa daban kamar yadda ka faɗa mu da farko a Ingila ba ta rene mu da wannan sana'ar saboda lokacin da Ingila ta zo ta mallake ƙasar mu akwai abubuwan da yawa da take kuɗi muna da su kuma yawanci duk abubuwa ne na amfanin gona a lokacin ma ba a samu adadin ɗin ba ana maganar gyaɗa a lokacin da aka bakar mai dalar gyaɗa masu da yawan gyaɗa da koko da su palm kernel da su auduga banda karafuna to shekara wajen ɗarin da Ingila ta yi a nan wa'annan su ne suka fi ne mafi amma a ƙasashe kamar Kenya da ba su da irin arzikin da muke da na wa'annan aikin gona ko abin ma'adinai ko yawan girman ƙasa sai suka ga suna da dabbobi sai suka ƙara bunƙasa suka yi jam'i abin nan suka yi abin nan ƙungiya wadda ta bunƙasa wannan haka ko a South Africa ma to amma mu sai bayan sun tafi ne kamar yadda ka faɗa a lokacin mulkin marigayi a sa'awar da kawo fula a lokacin aka fara yin wannan ƙungiyar wadda ake ce ta Nigerian Tourism Association wanda ita ma nan ba gwamnati ba ce ta yi ba yan kasuwa ne suka yi kamfanin na jirgin sama akwai Nigerian Airways a ciki akwai su na jirgin ruwa da Damsa kuma ko mu misali a Kano akwai WAFA West African Freedom Association to wannan kungiyoyin su suka fara haɗuwa sai da gaba gwamnati sai ta shigo ci haka tare da munzali ga ka koro bayani kuma ga shi zauren ranar mudun aiki zai tafi hutun rabin lokaci masu kallo da sauraro ga shi alhaji munzali ɗan tata ya koro bayani sannan kuma ga lokaci ya yi mana halinsa inda za mu tafi hutun rabin lokaci shirin rana mudun aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma da na shirin nake gabatar da shi sunana Muhammad Isa Usman. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba wato ƙoƙari da tasiri da ya kamata a ce gwamnatoci a mataki daban-daban na gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi ya kamata su rubanya ƙoƙari don wajen ganin an haɓaka wannan fuska ta yawon buɗe ido da shakatawa tare da ƙwararru da kuma kamfanoni masu zaman kansu a Najeriya tare da babban bakon namu. A dakace mu muna dawo. Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo farin wata sha kallo don inganta buƙatar masu kallo shi yasa takenmu ya zama sabon zubi sabon tsari don mai kallo kama daga zangon nishadi a inda muka tanadi taskar kaniwo kide-kiden ƙetare kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan kaniwo kana ga bangaren sabon jini 'yan mata da samari kama daga shirin dandalin mata labarin zuciya wasanni kana da madugun shirin barka da safiya sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi sarki goma ɗana kowa ne sirrin girke-girke ga kuma shirin kandami babbar gayya canji leƙa gidan kowa ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya kashin farko da kashi na biyu mu dai kullun cewa muke mai kallo kalla abin kallo ka sha kallo a farin wata sha kallo marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu kowa marhaban muke da ke Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da dawowa. Shirin rana mudun aiki ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. A yau babban bakon namu da ya halarci zauren shine Alhaji Munzali ɗan tata, shugaban babban kamfanin yawon shakatawa da buɗe ido na All State Travels da ke Najeriya. A baya mun alkawarta muku cewa idan muka dawo za mu duba ta inda gwamnati da 'yan kasuwa masu zaman kansu da kuma al'umma za su haɗu a yi wato a haɗa ƙarfi da ƙarfi don farfaɗo da wannan fuska ta wannan ɓangare na wato ainihin yawon buɗe ido da shakatawa. Alhaji Munzali barka da dawowa. Kuma da ka
wato kullum abin da mutane suke tunani akai idan aka yi waiwayi a dan tafiya aka duba tarihin wannan bangare a Najeriya na yawon bude ido da shakatawa, za a ga cewa an ci moriyar ganga a baya. Misali idan ka ɗauki jihar Plateau, ka ɗauki Bauchi, ka ɗauki wurare irin su Yankari, a Kano ka ɗauki irin su Bagauda, baya ga kudancin ƙasar nan, wanda kuma ita Najeriya ɗin Allah ya hore mata wato wurare daban-daban da albarkatu wato da yanayi kyakkyawa na wanda za su dace idan aka duba da wannan sana'ar za ta jawo hankalin duk wanda ba ɗan Najeriya ba da kuma ma wanda yake zaune a cikin Najeriya ɗin. Domin Najeriya ƙasa ce faɗa kuma da take da arzikin wato ainihin jama'a tsakanin kudancin ƙasar da arewacin ƙasar. Kuma za ga duk sanda mutumin arewa ya tashi ya tafi kudu zai ga kamar a wata duniya yake, kuma shi ma mutumin kudancin Najeriya idan ya taho arewacin Najeriya zai ga wata duniya ce kamar ya shiga wata ƙasa ce da cewa ƙasarsa ce. Akwai ƙalubale kamar yadda muka ambata tun farko, kuma yana daga cikin ƙalubalen da idan muka duba za mu ga cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ma idan ka duba akwai ma'aikatan nan da aka ware ɗungurungun ta yawon buɗe ido da shakatawa. To amma yanzu gaba ɗaya idan muka duba sai mu ga ma'aikatar watsa labaru da al'adu ta lankwame ta, wanda wasu sun suke ganin kamar ƙalubale ne ko kuma rashin muhimmancinta a baya da bata taka rawar yadda ake gani ya kamata ba, shi yasa aka ita wacce ma'aikata ta lankwame ta wanda ta mai da ita cikin wannan. Wannan wato abu ne da kullum duk mai hankali kuma bibiyar wato bangaren wato tattalin arziki a Najeriya da siyasa zai tambayi kansa me yasa haka ta faru kuma mecece mafita misali. To, kamar dai yadda ka sani cewa kusan duk sana'o'i suna da ma'aikatu wanda inda suna da girma kuma suna da muhimmanci wanda suke tafi da su, banda kuma shi ministry kamar ita ma'aikata kenan wadda tarayya tana minista shi yake jagora, kuma a jiha akwai kwamishina. To bayan wannan shi ne faɗa kuma akwai ƙungiyoyi wanda wata su suke ma fitar da dokoki ta yadda za ta da wani harka, sannan kuma sukan tallata to don su bunƙasa. To a dai nan Najeriya daga shekaru da ɗan dama zuwa yanzu kamar ma'aikatu guda biyu ne. Ta farko ɗin da ita ce Nigerian Tourism Development Corporation, wanda ƙungiya ce wadda ita take tafi da harkar na karɓar baƙi ko shi yawon buɗe ido ɗin, kuma takan je ƙasashen waje tana tallata Najeriya. Takan je in ana kasuwar cinku a ƙasashe ta je ta daga tutar Najeriya abu, ta tafi da hotuna na wurare, wata ma ta tafi da 'yan kasuwa na wannan abu su je wannan kasuwar cinku ɗin don su tallata. Irin wannan ne na ce kana je South Africa har da karo da wasu wanda suke yin wasu tambayi game da Najeriya a suke ra'ayinsu. Sannan kuma akwai ma'aikata ta biyu ta ce ta koyarwa da kuma shi kan ƙarin bincike akan sana'a da ilmantarwa. Ita ce Nigerian Institute for Hospitality and Tourism na Wutuwa, wadda ni na taɓa jagoranta. Ina aiki na kamar shekara 12 da ta wuce aka gayyace ni in zo in farfaɗo da ita, tunda ita karamar ma'aikatar ce, babbar ita ce waccan wadda take tallata ita sana'ar. Dukkanin su mallakin gwamnati. Yawwa, duk biyun na mallakin, wannan kan makaranta ce na koyarwa. Kamar cibiya ce ta horarwa. Yau na horarwa. Da kudin a da za a ƙara gyara aikin. To duk biyun har yanzu suna nan. To amma a da akwai kuma ma'aikata ministry da aka yi wadda ake cewa Ministry of Tourism and Culture. To amma kamar shekara 5 da ya wuce a lokacin da shi shugaban ƙasa shi Muhammadu Buhari ya ga ma'aikatu sun yawa, ministry sun yawa, tana lokacin wajen 45 ne ma ko 50, ya da su wajen ƙasa da 30.
to ita ma wannan ma'aikatar ta yawon buɗe ido ɗin ta ɗaya daga cikin wanda aka ita ma rusar da ita sai aka haɗa ta da ma'aikata ta watsa labarai da al'adu ita ce Ministry of Information and Culture wanda ya na karkashi amma wannan ma'aikatan da na magana wannan hukumomi ɗin suna nan guda biyu a karkashin shi minista wanda su ne hakkin wannan suna take karkashin su kaga ko ba su da minista wanda yake zaman su ko ma'aikata da take zaman su amma suna cikin ma'aikata wadda ita take da hakkin su kuma suna na a matsayin hukumomi kuma hukumomi ne su suke tafi da wannan harkokin kamar yadda kuma shi daman na sifiri na jirgin sama duk da dai muna aiki da su amma ba mu taɓa zama daman a ma'aikata ɗaya ba tunda akwai ma'aikata ta aviation ta harkar jirgin sama wanda yanzu tana nan ita take kula da duk jiragen da shigo Najeriya da kuma da suke yawo a cikin Najeriya to wanda wasu ƙasashen kamar ana haɗa su tare tunda a yanzu a duniya kusan kashi 8 a cikin baƙi tun ba na waje ba a jirgin sama suke zuwa to da haka sai ka ga abu da ne ake tafiya a jirgi ba 8 cikin 10 yawa amma yanzu duk a jirgin sama ake zuwa sai dai kuma a cikin ƙasa ɗin yawanci kuma a mota ake tafiya amma dai da ƙasar waje ne yawanci duk a jirgin sama ne ake zuwa to da haka ga dole wannan ma'aikatan samun fahimtar juna inda ɗaya ma na cin moriyar ɗaya yanzu kamar misali in su masu sana'a buɗe ido ɗin ko jawo hankalin baƙi ne yanzu ka aikin su aka ga jaki za su ta cika to da haka kuma masu ba da masauki ci kamar hotel kenan to da haka su ma ɗin in baƙin suka zo kullum za a zo ana cika hotel ɗin to ko me kawo baƙi ne yanzu kamar nan Abuja ai ni da rabin abin nan baƙin da suke zuwa ba wai ma ya buɗe da su ba sun zo sana'a su ne ko zo za su ga hukuma ko kuma sun zo kasuwancin su to kusan ni ban san wani birni a Najeriya ba wanda ma yake zaman ya buɗe ya wanda a wasu ƙasashen akwai su wanda aka ga a kullum a cikin baki suke wani suna tafiya wani suna shiga wanda wata ma bakin ma sai su fi yan garin yawa to amma mu ba mu kai nan ba amma in aka bi bakin buɗe ido kenan amma bakin da suke shigowa yanzu kamar Abuja kullum yanzu na gani babu wani birni a Najeriya da yake da hotel ɗin kamar Abuja a kullum yin sabo ake kullum wani zai ga ɗauka duk kasan su so dan wani ya kai kawai hotel da baka wajen ta ba to ga wannan zai nuna ma yawan bakin da suke shigowa kuma hotel na musamman da lift da komi ba wai karamin hotel ba sosai to kullum a cikin buɗe su ake to amma ka ga yawancin masu haɗin tunda mu dai har yanzu Abuja ɗin zama ba wai zuwa ake da ya buɗe ko da zo ɗin suna jin labarin birnin tarayya ce Bursulu amma mafiya sun zo harkar su ne haka kuma yadda neman da kana misalin je Lagos na da ita zuwa Lagos fara zuwa Lagos ta haka ba zan ce zan je wai zan ga teku ko shiga jirgin ba to yawanci abin nan duk yawon da mutum zai bar garin su ma tourism ne saboda za ka da shi to da haka wannan zai sa a zauna a yadda za a tsara yadda za a ƙara kuma an yi duk abin da aka yi ko don bakon aka yi shi ma ɗan ƙasar an zai lura yanzu misalin an yi titi idan a ji hankalin baki ne ai wanda ma yanzu zanannu ne su ma za su hau titi kamar yadda aka yi titi su a masana'antu so da masu hannun jari su zo su buɗe kamfani saboda suna kere-kere to amma titin ba za a ce a'a na kamfani ne kawai ba ta kaga duk abin da aka yi wanda suke kuma za su kada shi haka ko ruwan famfo ne ko lantarki ne to kaga wannan zai ƙara bunƙasa kuma ya ƙara jawo zaman jin daɗi na wanda suke zaune abin da sun samu lantarki bayan ɗauke wuta sun samu ruwa sun samu titi sun samu tsaro to duk wani abubuwa ne wanda ko na sana'a wanda ake so a bunƙasa kamar yanzu misali da ake so a bunƙasa harkar shinkafa saboda yawan shinkafa da ake ci a ƙasar nan wanda gwamnati gaba dalili bane da za a ce wai duk da ƙasar waje take shigowa bacin muna da gonaki to kaga ta zo ta rufe boda kuma ta ringa ba da bashi wanda ya farfaɗo da manoma da yawa
kuma da haka masu sarrafa shinkafa. To haka misali shi ma nan harkar ta buɗe ido akwai abubuwan da gwamnati za ta yi wanda zai ƙara bunƙasa shi, zai ƙara jawo hankalin wasu shiga, sannan kuma wanda ake dan su ɗin su ringa zuwa. To kamar yadda tun farko na nemi ka bayyana ma masu kallon mu da sauraron mu kuma aka yi haka ɗin, Alhaji Munzali, na san ko a nan wato kasancewar Abuja ita ce babban birnin tarayyar ƙasar nan, sannan kuma yanayi ne wato guri ne da in ka duba inda aka zo aka gina wato wannan babban birni, wato guri ne da yake da matuƙar yanayi mai kyau. Kuma na san kamar daga shekara 20 baya zuwa yanzu ina bibiyar irin ayyukan ka kusan daki-daki. Na san akwai a nan ya kamata a cikin Abuja ɗin nan a gari a gefe da gefenta akwai wato cibiyoyi kamar irin su Lower Usman Dam da wasu wurare da gwamnatin wato hukumar babban birnin tarayyar Najeriya ta ware wato don aka killace su don a gyara su a mai da su wata cibiya ce kamar ta saukar baki da zuwansu da shakatawarsu da sauransu, baki na waje da 'yan ƙasa da sauransu. Kuma kamar yadda ka bayyana cewa mutum ya shigo garin Abuja zai ga ci gaban haɓakar shigowar baki ta hanyar gina hotels da sauransu. To amma idan da za a gyara wannan irin waɗannan wurare misali a kuma ba su muhimmanci, kamar zai ja hankalin sauran sassan ƙasar nan wajen ganin an fahimci wato muhimmancin yawon buɗe ido da shakatawa da kuma saukar baki daga inda suka shigo cikin ƙasa da wajenta. Me za ka ce dangane da irin wannan kuma ƙoƙari kuke ƙara ruɓanyawa don wajen ganin an ƙara farfaɗo da a wannan ɓangare na babban birnin tarayyar Najeriya? To madalla, to yawanci abin da yake faruwa za ka ga gu shi yake sai da kansa da kansa. Ya ka ci ita gwamnatin ta shigo sai ta ƙara bunƙasa shi, amma dama akwai wani abu ta ce da wannan gun wanda aka san wannan gun da wannan. Bari ba ka misali shine wanda da turanci ake cewa attraction. Akwai abu da gudun da zai jawo hankali. Zai jawo wataƙila ruwa ne. Misali kamar mu a Kano da Bagauda da kuma Tiga. Kaga abu ne abin sha'awa. Ka zo ga wannan ma keke ruwan ba a magana ma kuma ka shiga jirgin ruwa da iyalinka. To sai gwamnati ta ga ta gina hotel wanda shi wannan Rock Castle din. Kaga damar ruwan nan kuma ba wai dan ƴan buɗe doma aka yi shi ba. Ruwa ne na noman rani wanda gwamnatin Kano a lokacin ta gina, wanda kusan a Najeriya a lokacin kuma har yanzu shi ne na biyu bayan Kayenji. Ruwa dai wanda ɗan adam ne ya yi shi ba wai kamar irin su Lake Chad ba wanda damar sana Allah ne ya sha. Wannan ko na Tiga ko na Kayenji yin sa ake kuma sannan shi ma zama tafkeke. Kuma ruwan ma saboda yawan shi sai ka ga ina da launi na shuɗi haka kamar na gajimare. To sai gwamnati zo ta yi hotel guda biyu, ɗaya a Bagauda ɗaya a Tiga. To kaga ta kamar a ƙara miya gishiri ne ko a sa tis shiga. To dama yawanci za ga akwai wani abu kamar su kuma Bauchi da dama akwai dabbobi, ko da yake da tintini kafin ma bature zo dabbobi suna yawon su kafin a zo ana ta karkashe su kuma birane suna ƙara girma. To amma sai aka keɓe su a nan Bauchi, kuma duk da yanzu ma akwai wasu wurare daban su ma da suke da dindin na gwamnati. To gwamnatin takan ce ita ba hakinta ba ne ma tekun zuwa kallo ɗin. Ita na ta kawai ta ba da lantarki ko titi ko ruwa, 'yan kasuwa za su sa jari. Saboda in gwamnati ta sa nata misali, yanzu kamar isa misali Bagaudan da na ba da misali ko Tiga, kaga duk yanzu yau ba ka jin su ko Daula. Saboda kowa yana ganin ba nashi ba. Ba na gwamnati ne da an kashe su. Ka gani wanda da Kano ta ce jagora. Allah ji kan Allah Jawadu Bako. Kaga lokacin sa shi ma kansa ya ba wannan sana'a gaskiya, kuma da ya sa kuɗi sai Kano ta zama ita ce ta ɗaya. Kamar ita daman abu biya sa a gaba da kuma aikin noma. Da aka yi kamar Tiga ɗin sai ta zo ana yi abin nan duka biyu. Ta zama cibiyar noma. Ga cibiyar noma ga shi kuma gun ya buɗe gida. To amma kaga wannan ya nuna cewa kamar yadda gwamnati take faɗa ba ma aikin ta bane.
in akwai har kuɗi da za a iya samu to ya ga wasu wanda suke da kuɗin kuma suke da basira sun gano abin da wasu da yawa ba su gani ba sai je sa jari abu su yi wani abu amma ita gwamnati za ta ba da tallafi na gumma da titi da kuma tsaro a gun da kuma lantarki da duk abubuwan da ya na masarufi wanda za su ƙara bunƙasa wannan wanda kuma kamar masana'antu ne wanda za ta zo ta yi kamfani wata ce tana yin taliya ko ita ma tana so ta yi shinkafa ko kuma za ta zo tana kera motoci wanda daɗin ta yi su haɗin kuma wasu marmashi ba to za ka ko ina a duniya yanzu sai gwamnatoci suke ja da baya a harkar kasuwanci su ce su bari su tsaya kan tafi da harkar gwamnati kawai wannan ya ishe su zo su ba da tsaro su suke rike da 'yan sanda da su tabbatar da doka da oda yawa su tabbatar an kare haƙƙin ɗan adam kuma an ba abubuwa wanda za su tafi da harkokin kasuwanci amma wani harkokin ko na noma ne ko na yawon buɗe ido ne ko na masana'antu ne da duk suna ƙarƙashin 'yan kasuwa wanda wannan wani sabon tsari ne wanda yanzu duniya take tafi da shi kuma ya shafa ita kanta wannan sana'a da haka amma duk da haka akwai gwamnatocin da yawa a kamar haɗi ta na tarayya ɗin da suna rike da ko ba ku yanzu misali kamar airport ai kaga duk wani bako da zai zo da waje ta airport zai shigo kuma airport ɗin tana ƙarƙashin gwamnati to masu kallo da sauraro ga shi Alhaji Munzali Ɗantata babban bakon rana mudun aiki a yau ya koro bayani sannan kuma ga lokaci ya mana halinsa a madadin babban bakon namu a yau wato Alhaji Munzali Ɗantata shugaban wato babban kamfanin sufuri da kuma yawon bude ido da shakatawa na All State da ke Najeriya a shirin ya zo ƙarshe kuma muna miƙa godiya ta musamman ga babban bakon namu da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala shirin da sanata Abdullahi Adamu Turakin Kebbi yake ɗauke da nauyin kawo muku shirin da ni Muhammad Isa Usman na shirya na kuma gabatar Alhaji Munzali mun gode Allah ya saka da alheri na gode masha Allah to a tare mu a Laraba ta gaba don kawo muku wani sabon shirin fil tare da wani bakon namu kasance tare da mu bisa